Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai suna Nayi nadamar auren dan kannywood. Idan ka kasance kai sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ya kasance ka mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu zaran mun daura. Kada ku manta ka danna like, ka mana comment, haka zalika kuma kai share domin haɓakar wannan YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV domin taku ce. Idan ba ku manta ba, Fati Muhammad tana ɗaya daga cikin fitattun jarumai na kannywood, wato fina-finai na Hausa a kwanakin baya. Jarumar ta yi fice a fina-finai da yawa da suka fito a kannywood, sannan kuma daga baya muka ji labarin ta yi aure. To bayan kuma ta yi aure sai ta wallafa sabon wani bayani a shafinta na Twitter. Ga dai abin da ta faɗa. Nayi nadamar da na sanin auren Sani mai iska, cewar Fati Muhammad. Tsohuwar fitar jarumar nan ta shirya fina-finan Hausa na kannywood, Fati Muhammad ta bayyana auren Sani mai iska a matsayin babban nadamarta a rayuwa. Jarumin nan ta bayyana haka ne a wani hirar da ta yi a gidan rediyo mai suna Blueprint, da ta bayyana cewa ta amince akan kowane dan adam ya da jarrabawar da Allah yake masa, to amma ita Allah ya jarrabe ta akan rayuwarta na aure. Jarumar ta kara nanata maganarta ta cewa wadda ta a baya ta ce ba za ta kara auren wani dan fim ba, sannan kuma kowaye, amma kuma daga baya ta ce tana jajantawa Alinuhu, sannan tana darajanta Alinuhu domin tana darajantawa shi akan fiye da kowa a cikin kannywood. To kun ji dai yadda abin da wannan jarumar ta kasance take faɗa wa jama'a akan cewa ita ta yi nadama akan auren dan kannywood mai suna Fati Muhammad. To jama'a, nan da muka kamo karshen wannan labarin ba tare da mun cika kuna surutu ba, wanda ya kasance ya zama sabo ne na zuwa cikin wani YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ya kasance ya mana subscribe sannan da na alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu zaran mun daura. Kada ka manta kai like, ka mana comment domin karfafa gwiwar mu a kodayaushe domin samun muku sabbin labarurruka na kannywood da ma dai makamantansu zaran ya faru. MJ Hausa TV taku ce.